Assalamu alaikum masu kallon mu, kuna tare da wato gidan TV nan mai suna AMC TV. Malam Al-Amin, hakika naji dadin ganinka. Wato sunana Awal Galambi. Na'am. Kuma dan jarida ne ni. Ana tare da rabi kunci zance ya cika gari. Na'am. Cewa kai ne kai sanadiyar gudun wato yar gidan Major Azeeza. So shine ne tattaki ba dan komai ba dan inji wato menene gaskiyar al'amari, saboda waka a bakin me ita aka ce tafi da ita bakin naku kenan ko mawaka kware na gaske. To menene gaskiyar al'amari? Hakikanin gaskiya a ranke dadi ba haka bane. Abin ba haka bane kenan. To taya za mu iya gane cewa ba haka bane, tunda zance ya nuna cewa kai din dai kai aka san ka ita kuma kai ne ka ake zargin wato tabbacin cewa kai ne ka aikata wannan al'amari? Taya za mu yi magana gaskiyar al'amari? To hakikanin gaskiyar labari, ni dai abin da na sani dangane da gudun Azeeza shine Thank you.
Hello? Ina yi ne aiki? A lafiya kalo alhamdulillah. Ina magana da Al-Amin ne. Da wa nake magana? Sunana Azeeza daga Kaduna. Kaduna. Wonderful. Yusu za ka shigo Kaduna. Magana da zuwa na Kaduna. Gaskiya Azeeza, I'm always busy. Kin san harkokin nan namu na yau da kullum? To shekenan ni zan shigo Kano. Na zo na same ka. Allah ya bani aran lokaci insha Allah zan zo da kaina ba sai kin zo ba. Allah da gaske. Kai gaskiya na ji dadi. Gaskiya ne kin san dama muna da dubun masoya gaskiya masu kaunar irin waƙoƙin mu ba abin da zan ce sai godiya na gode da nuna kulawa da kauna. So ga manjini ne na ki da nan goda ne. Kisan kama da wani ne ba taba ka wani ne. Azeeza, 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 kusaya da ba kula ba jinta. Azeeza na suna ina santa. Azeeza kyanka wari ya ce zuwa mai haskawa. Send a
matata sai ga wata yar budurwa a gidan aike ya pinda ta Azeeza ajina nina ita ce domin ta dusu motata daga musuna ina kira ta fada ne ita ce kanwar ta Azeeza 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 ina daga fuska sai gata da murmushi cike fuskar ta ku biyan kudin da na fafata na zo gurin Azeeza ne baban ta san da zuwan ga eh to ba lalle ina gani yana da masani hakan haka ba to ni akai ba sanar min ba eh to ba lalle bane ranka dadi kai ka san da zuwa na barka da zuwa dai san da zuwa na ai bakon mu ne san da zuwa ka Azeeza san da ba Azeeza bane ba wallahi kan wata ne oke ha san da zuwa tana ciki lafiya kala wallahi a gida eh tana ciki an zo lafiya to ya hanya kuna lafiya lafiya kala wallahi san ni da zuwa yanda nake jin wani hariki Azeeza haka na gano kyan fuskarki kikyawa alƙawarin mareki sarki canzawa Azeeza budurwata so gaman jini ne na ki da nan guda ne al'ami na'am Azeeza ganin ka jaban ne ya zarke da dauka sarkakiyar kaunarka ta sarke cikina da safa ganin ka gike ta ne tamkar na rusa maka kuka yau da ina ta nishadi gidan mu ka zo da kanka na ganka daure ka ban masauki ki daga ce kake Azeeza ai na riga na zama naki yaro ka daina di mota saboda Azeeza tamkar jinin jikina take duk abinda ta zabo wannan shine cikar kudurina saboda haka menene sana'anka zan baka nan jari amma ka bani labarin kai waye ku ran kai dadi ni mawaki ne ban ji bane me kace mawaki ne mawaki Azeeza Azeeza mawaki zai kame a matsayin sirki a sai baki da hankali kin mai da gidan nan gidan banza ne to ki kiyaye wallahi bazan lamunta ba kai abinda nake so da kai duk da dai na san kaka amma kauna da kake so a zaka daina in ku kaki za a raba mu saboda ina son ta yi karatu fi akan tsarin mu ka gane ko Azeeza ko a wayar sadarwa babu kai babu ita ka tashi ka bani guri kar in nuna maka yanda nake jin wani hariki Azeeza haka na gano kyan fuskarki kikyawa alƙawarin mareki magana banza magana mafi kira sai wani zaka kame sai mawaki wallahi ki mai da hankali inna lillahi wa inna ilaihi raji'un